zazzafar rigima ta kaure tsakanin G-Fresh da jaruma Samha Inuwa akan zargin karuwanci. Dole ma wallahi Allah kai duk wanda ma ta auri G-Fresh ma ita ma jaka ce yar shi wallahi. Ke dai abin da na fuskance ki to in ba rami me ya kawo rami dan na ce iPhone 16 ta fito ba. iPhone 16 ta fito ba. Dan me zaki ji kaman da ke nake? Na ce wai sama ni kin ji na ce wai sama karuwa ce ni. Kakkausar rigima ta kaure tsakanin fitaccen 'yan TikTok guda biyu waɗanda a iya cewa akwai aminantaka da zumunci mai ƙarfi a tsakaninsu. Wato Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G-Fresh da kuma jarumar Kannywood Samha Inuwa. To yanzu dai zumuncin Samha Inuwa da G-Fresh ya bi shanin sarki ko a ce ya bi iska a kuma iya cewa ya bi ruwa. Wato dai zumuncin ya zube ya malale. An yi walle-walle an yi orwazi tsakanin fitattun 'yan TikTok ɗin guda biyu wato G-Fresh da Samha Inuwa. Da dai wannan tarwatsewa da ta faru tsakanin waɗannan mutane guda biyu ta faru ne akan zargin karuwanci, inda Samha ta yi zargin cewa G-Fresh yana mata kallon karuwa a yayin da ita kuma ba abin da ya haɗa ta da karuwanci. Ita ba karuwa bace, ita ba 'yar iska bace, kamar dai yanda take ƙoƙarin nuna wa mutanen duniya. Idan za ku tunawa a baya kaɗan Samha Inuwa ta yi bikin murna na ƙara shekara wato birthday, inda saurayinta ya gwangwaje ta da kyautar dalliliyar mota ƙirar GLK wadda akalla kuɗinta ya kai naira na dukan naira har naira miliyan 20 a lokacin bikin murnar ƙara shekarar tata. Wannan gundume mai kyauta da aka bata ta ɗauki hankalin mutane sosai da sosai, inda mutane suka buɗe shafin cece-kuce da hayaniya, kuma yawancin mutane sun tafi akan cewa babu komai a cikin wannan sabga face karuwanci da kuma iskanci. Domin kuwa a cewar wasu ba yanda za a yi namiji ya ɗauki irin wannan daliliyar mota mai tsada har ta naira miliyan 20 ya bawa mace kyauta ba tare da shi ma yana fanshe waɗannan kuɗaɗe nasa a jikin macen ba. To a cikin satin da ya gabata ne dai saurayin na Samha ya sake gungwaje ta da kyautar waya sabuwa gadagan iPhone 16, wanda dama kuma tun kafin wannan G-Fresh yana ta faɗa cewa duk wadda aka gani saurayinta ya siya mata iPhone 16 to babu raba ɗaya biyu ta samu wannan waya ne ta hanyar karuwanci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala, masoya na ku zo mu bude iPhone 16 ɗina da ni da ku. Jiya na kira baby a waya na ce baby, ya ce menene sarki rikici. Na ce baby iPhone 16, ya ce to ba damuwa an gama. Sai ne kuma na ce wallahi baby ne shikenan. Ya ce min to an gama gobe insha Allah rabbi zan sa aka miki har office gashi nan kamar ya ce min alƙawari ya cika. Baby na gode Allah ya saka da alkhairi, ubangiji Allah ya ƙara dukiyarka albarka. Wallahi bani da bakin da zan yi maka godiya, duk abin da na ce maka kai min kana min, na gode Allah ya saka da alkhairi. Dama dai sun ta bayyana ra'ayoyinsu a kasan wannan bidiyo na Samha Inuwa wanda ta wallafa shi a shafinta na Instagram, inda wasu ke cewa tunda ke ma kina masa duk abin da yake so to ai dole shi ma ya miki duk abin da kike so. Daidai sauran comment da aka yi wa Samha waɗanda wasu ma ba za su faɗi ba. To bayan dai wannan sai Samha ta buɗe shirin kai tsaye a TikTok wato live program, inda daga cikin mutanen da ake ɗaukowa domin a tattauna sai ta ɗauko G-Fresh akan live ɗin nata. Bari ku ga yadda ta kasance a takaice. Ka gane swapping to ake ka san tana da iPhone 15. Tana da iPhone 15 to ta ba da iPhone 15 ba yadda cika ba. Ina duka suna nan. Kowanne yana nan wallahi. Wai na fi gaya mana gaskiya ki gaya min inda kai karɓo ta. Na rantsa da Allah wai da muka fara. Kowanne yana nan wallahi. Kowanne yana nan. Na ji sai ce to wallahi sai dai ayi hakuri. Jira ma ba zai ya tsaye ba a nemi wani a cika mana jira na. Wallahi ya yi G-Fresh. Go wani ke rufe iPhone 16 ta fito. Ka je ka yi a baka lafiya lawai. Ka je ka yi a baka. Wallahi ka je ai ne wayan kashi. Ko ana tsaka da wannan yar hayaniya ce dai sai Samha ta yi awon gaba da G-Fresh wato ta sauke shi daga kan live din, sai kuma ta fara aika masa balbalin bala'in zazzafan martani ga kuma zazzafan sakon da ta aika masa. Dole ma wallahi Allah kai duk wanda ma ta auri G-Fresh ma ita ma jaka ce yar shi wallahi. To duk dai mace mai hankali wallahi ba ki taba so a ce wannan shine mijinki ba. Kai dan baki san ciwon kanki ba ke ma to wannan wani abu ne daban. Wani karamin yaro cikin kanin mun gaya miki ga G-Fresh sai ta wai an ta so ya ga mahaukacin nan. A'a. Iya fa da yaro ko. Ai shi fa shekara ta shi 10 amma har yanzu yana da banci.
shekarar ta shi 10 amma har yanzu yana tabbanci. In ka girma ai sai ka san ka girma wani abin so kana kawo da kai shi. To ai shi yanzu tiktoker ne kuma sai haka yake bulo. wani dai abin da yake babu lissafi. Kuma wallahi ki san Allah ko da tura min wayannan ko baby sai da ce min kake posting na san ki da komai ki posting ko na ce mishi kai ban yi posting kawana sun gane sun min murna me ne kenan kamar ma ban canja waya ba kin gane kake post na ce ma zan yi posting mu kuma mutum ya samu abin alkhairi ba wani abu ba yace min to sai ki je ki yi a ta yace min to mana yace min to sai ki je ki tayi ai wallahi kuwa ina baka sana'a ne. Ina jin ba wata biyu ba a bana gan shi a shagon. Still ma ina kafu gab da zaki tafiyan nan ma kar ma a kai da ni. Zai ƙara zuwa shagona ne yanzu zai ƙara zuwa shagona ya ga abin da zan mishi. Ya zo shi ya gani. Bayan Samha ta gama aikawa G-Fresh wannan sako daga kausar murya, shi ma ga martanin da ya mayar mata. Rami me ya kawo rami? Rami me ya kawo rami? Allah sarki sama ai ni ban iya zage ki ba. Bari in gaya miki ni bana abu da mutum ko menene muke da shi a gefe ko a zo a social media in yi magana ta ke dai abin da na fuskance ki to in ba rami me ya kawo rami dan na ce iPhone 16 ta fito ba iPhone 16 ta fito ba dan me zaki ji gaman da ke nake na ce wai sama ni kin ji na ce wai sama karo ce ni kin ji na ce wai karo ce ko kin ji na ce wai karo ce akan me bana wannan rayuwar ni abin da na sani ni ina faɗakarwa ta hanyar da nake faɗakarwa kai akwai dattijawan mutane a Kano wanda har kuɗi suke bani masu kyau su ce mini kai wannan faɗakarwar tana shiga cikin matasanmu saboda matasanmu akan wani duk wata waya da ta fito sai yarinya sai yan mata su rikice hotel ɗaki babu ɗaki ga baki ɗaya ko ina ana ta lugudan marke to su kansu dai mazan da suke bada wannan wayoyin wa irin suna bata mana mata suna kin auren su kuma to lokaci yayi is enough this is rubbish mana ba za ku yi auren mace ba ku zo kuna bata waya ba za ku yi auren mace ba ku zo kuna bata waye ba za ku yi aure mana in aure kai ko moyan miliyan 100 ka sayo ni dai ba maganar Samha nake yi ba nan gurin ita Samha ji ta ina magana da ta ji ina maganar sai ta zata da ita nake sai ta yi jumping into magana saboda ni a magana ta cewa nayi in dai mace magaganta da waya yes mun yi wannan bidiyon da ni da gefen ni ta bili cewar in dai muka ga mace da waya ta miliyan 3 fiye da miliyan 3 kuma muka ga jarinta bai fi miliyan 1 ba ko bai fi 100 kaza ba to mu mun san a santar dankalin Hausa ta samu ta miƙa dankalin Hausa ne to duk wannan bayanin da nake yi ni dai tsakanina da ke in baki gode min ba baki sai zage ni ba Samha na miki ranar da daga birthday din naki daga farkon rayuwarki daga ni ba zan iya miki wani gori ba amma ni na san in baki kira ni uban gidanki ba to zaki kira ni da wanda ya taimake ki ta wasu hanyoyi a rayuwa taimako ba wai in baki kuɗi ne kawai taimako ba sai miki magana ko birthday din naki da aka yi waye ya zo wajen birthday din nan ya nishadantar da mutane to ko wanda mutane suka san cewar wanda har bayan birthday din waye ya dinga yin abin da birthday din ya ci gaba da tafiya bara duk gurin na yi challenge kowane dan social media babu wani dan social media da ya broadcast din birthday din naki ya watsa shi a duniya akai hayya aka soki burusu in ba ni ba